Assalamu alaikum. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana da ake duba balance na net browsing na Airtel. So gaskiya su ba kamar MTN bane, amma akwai da ake. Danna like, danna subscribe, danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu masu zuwa. Barka da sunan musulmi daga tashan sirrin jina. Kuna yi comment under this video da ansa tambayoyin ku. So abinda zamu yi shine zamu duba balance net browsing, amma mutum bai sani da ake ba. Ina da wani bidiyon da na yi bayanin komai da ake shi. In kuma mutum yana so ya sani yanzu, so dole sai a canza tsari gaskiya. So in mutum yana so canza tsari zai saka *312*1 hash. In kuma zai net browsing zai saka *312 hash sai ya zaɓa number 3. Shikenan. So bari mu shi da ake duba shi wancan net browsing, balance na net browsing na Airtel. So gaskiya su ba su da code da saka wani abu ya nuna, ko kuma ba su da za shiga wajen messages a yi. Abun da yake shi ne mutum zai zo shi ya bude settings. Already ni yanzu haka na net browsing ne, so kuma su matsalan ba su nuna shaidan da mutum ya net browsing a messages da su yi nuna. So mun gani babu kwata-kwata. So abun da zan je shi ne mutum ya shiga settings, sai shiga network and internet. Ya danganta daidai kowa da irin wanda yake amfani da shi. So anan za ga data usage na 0 byte of data used. So ban yi amfani da wani data shi ba na line, sai in taba wannan data usage ne. So anan za ga saka 2 gig aka sita. So zan sita, ya danganta da yanayin net browsing da mutum ya shi. Mutum sai taba kan wannan 2 gig din sai sita iya abun da yana net browsing. So ni yanzu na yi na 250 MB ne. So abun da mutum zai shi ne sai ku canja shi zuwa kamar misali 200 MB. Sai nan wajen gigabyte ina a mai da shi MB megabyte. To sai a taba set. So da yanzu da mutum ya ci MB 200 na net browsing na shi, ya yi da za su mishi magana. Oke, amsa da na shiga na wajen. Mutum da ya ce MB 200 na shi za su mai magana. Sai su ce to kaza kaza kaza. Wayin shi ne zai faɗa mai ba Airtel ba. So kun ga daga nan mutum sai ya rike tako. Wannan ne kawai hanyar da ake iya duba balance. Na gode, sai an jima.